kai tanimu zone ina da kana kai baba kudi ne wani dauka da injin simu ta in samu ta zuwa wani wuri din da abokai na mana kai tanimu ba na ce kada ka saki dokan min kudi ba kai kada ka saki dokan min kudi ba kai ba ganin magana ko kai baba wallahi kamari na min duwa wallahi mutun da ina duba ma kai baba na ne don wallahi dazu na kace kana kwashi dukiya na ba kasar ga wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duk abin da ka zo ka kwasa wallahi ka kwasa na ban ma daga kashe ni ai ga duk abin da ka zo in baka ga shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai Sani Thompson guy na ga garo kowa a gari babba da yaro duk wanda mai sina mai haƙo ba na ban bari ba